Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na ina muku fatan alkhairi. Na tashi da safe nan naga a rufe sound din waka da nasa challenge na Fatima, kuma yan Niger ne suke reporting din wakar har aka rufe sound din, aka cire sound din. Nigerian yan uwana ya kamata ku gane ba za ku iya taba dakatar da ni akan waka ba, inda akan waka ne ba za ku iya dakatar da ni ba. Kamar da na gaya muku na riga na yi nisa akan waka, so hakuri za ku yi. Ba san dalilin da yasa kuke rahoton din waƙoƙi na bai dan nayi ana rufe min sound, ban san dalili ba. Haka kwanan baya kuka rahoton na waƙar Chani da nayi, kuma na yi alƙawari da na daina wa Chani waƙa. So yanzu kuna da duk waƙar da na saki kuna kuna rahoton ana rufe min sound. Ba za ku iya dakatar da ni akan waƙa ba gaskiya. Kuma challenge ɗina zai ci gaba insha Allah. Ana yanda za a dawo min da sound ɗina. Wanda suka hau sound ɗina na challenge da na sa na Fatima Fatiti, so da abin da yake faruwa kuka duba za ku ga za ku iya shiga ciki ba, za ku iya hawan wakar ba saboda an riga an rufe sound din, amma insha Allah zai ci gaba. Yanzu zan samu ko wani abu guda ku gani, ku duba sama ku gani asalin waƙoƙin ta waɗanda maison de production wanda menene ake ce mishi aka sani waɗanda su ne zama da production suka san nata ne, duka foton ta ne sama. Wadda sabuwar waka wani ne nasa ya ga tana trending ba ta yi production waka ta ba, ya je hauda mu waka tin droit d'auteur. Je suis en train de parler en français duk da ba ni ma ba jin shi ne kai ba ta gane wani ne sai ya samu waka ki ka'ida wanda take yiwa ba dan Niger bane ba, take yiwa ma ba dan Najeriya, take yiwa ba Bahaushe ne, ya ga waka ma tana trending ne kawai yadda ya rubuta sabuwar waka fatin Niger ya samu ta droit d'auteur. Maimakon ki bi ta hanyar da zaki mai sauki, in waɗanda ke tare su jahilai ne ba su sani ba, mai sauki ki je ki nuna waka ki ce a kwato miki waka ki a maido miki a biki, dan sai kika fito a yan Niger mu ne irin renin wayon nan da kike yi ta ma mutane ko ake doka, wallahi ba yan Niger duka ne za su doka miki ita ba. Mu yan Niger ne, ke yan Niger ce, babu wanda ya isa hidda ki daga zama yan Niger, haka kuma mu kuma da babu mahalukin da isa shi fata mu na kasa mu kyale shi. Yanzu zan samu wani abu ku duba ku gani, ku wa'annan jahilan da kuke nan kuna ta cewa a'a makiya ne man ne, ƙarya ne, babu wani makiya, ƙarya ne, kawai wani ne ta sama waka ta droit d'auteur ko ita ce ta samu waka ta ma droit d'auteur. Oho, on s'en fout, mais ba ki zakkuwa ki dora mana abun da mu ba mu ci ba mu sha ba, d'accord? Kun gani da wakar ta tana nan, in sinyalanta ne an kai south din ne kwata-kwata za a ba za a kin gani, ba a ganin ma south din kwata-kwata. Kuma ban wallahi gaskiya abun ma wallahi akwai renin wayo ciki. Kawai in kina son ki zage mu babu damuwa, kin saba kuma kina iya yi, ki dauko kamera kike ce mana jahile ne ba mu san abun da muka yi ba, yan kwaya ne, duk yadda kika ga dama ki sufanta mu da shi, amma an ga karon fa akan abun da mun ka sani, akan abun da mun ke da ka'ida